علي يوسف سليمان شما منا زودت شي اوانا وجيني البركة كيف نربل ابو بكر مجاجي كما مالا وندي غاما غباتو وعيزو akwai dan uwa babban shehi malami wanda ya muna darasi a yanzu shine malam Ali Musa Allah ya saka mu da alkhairi sai shugaban gunduma Musa wanda yana zaune a wannan waje mai albarka wanda kuma suka tarbiye mu malam Muhammad Pharmacy Shugaban to ai shine na fada na ganin kila saboda ka jima da mata daya to amma in ka je gida kai ka fada abin da na fada tare da shi akwai dan uwan shi sakatare Malam Isma'il Ahmad wanda tun dazu suka tarbe mu muna tare da su da kuma Malam Bashir injiniya wanda yake zaune babana wanda muka zo tare da shi kanan mahaifina Sheikh Dr. Abubakar Jawar Bungu wanda muke ce ma baba Umaru ala ramma hamil kitabillahi ala ramma mahaifina ala ramma fadlullahi Musa Makera sai dan uwa wanda nace yanzu ina gani kila saboda yana da mata ɗaya ne shine Malam Ibrahim Libata ɗan social media ɗinmu Malam Kamal Libata da kuma Malam Aminu wanda muke ce ma Aminu minister akwai direban mahaifina wanda shike jan mota ta a yanzu shine Malam Bilal wanda muka zo tare da shi ɗan uwa ɗan agaji gabaki ɗaya da mutanen wannan gari maza da mata mu ne makowa gaisuwar Islama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh yau muna 27 ga watan Jumada Ula ميلادية هجرة النبي الله النبي محمد صلى الله عليه وسلم دقا مكة زوا مدينة شكرا تدبو دايا دايوه دا 40 نبيا وان دي اي دي دي دايو منا شابيكو شادايا غواتان شابيو ميلادية هيور النبي عيسى دم مريم إن صح عليه الصلاة والسلام شكرا تدبو بيودة 23 يا ربي منا روكونكا الله كسامو يدنكا مباري يدنكا الله منا برا منا روكو أغريكا الله يكربي أيوكا مغبا كيدايا الله كدا كسامو واتا باينكا كربا متانين غرم برغو كما يدبوك شافتنا برغو غرم مشي tarihin mahaifinmu ba zai rubutu ba ba zai cika ba dole sai an ambaci garin Bargu sannan ina ganin idan ka ɗebe wannan kayan jidam ɗin to ba za ka lissafo mutum biyu mutum uku waɗanda suka sa aka san garin Bargu ba kamar mahaifinmu don haka yadda kuka girmama mahaifinmu kuka mutunta shi lokacin da yake raye bayan baya raye kuma kuka mutunta shi ta dalilin yi mai addu'o'i da kuke yi na biyu kuma mu da muke ƴaƴan shi kuka nuna muna kauna tarbon da aka yi muna da masaukin da aka ba mu kai ka ce shi da kanshi ne yazo wannan garin don haka wannan mutuntawa muna roƙon Allah gabaki ɗaya Bargu Allah ka ƙare mata albarka Allah ya ƙara wa manyan Bargu albarka
Allah ya ƙara daukaka darajar barku. Allah ka nuna mana lokacin da za a cewa wanda yake mulkin jahar Neja state dan garin Bargo ne. Allah ka nuna mana lokacin da za a ce dan Bargo shine gwamnatin jahar Neja. Ya Rabbi muna roƙonka manoma da masunta da ƴan kasuwa na wannan gari da masu aikin gwamnati kowa da albajire da malamai Allah ka wa kowa albarka. Amin. Ƴan musulmi mun saurari karatu daga bakin malam. Ya jawo hankalinmu akan abin da ya shafi biyayya ga iyaye. Da yawa za ka ga yanzu fitina da muke fama da ita, za ka ga da yawa matashi ya kai matashi amma kasuwanci ya ke albarka, aikin gwamnati ya ke albarka, rayuwar ta ke albarka. Me ye dalilin shi ne walakanta iyaye? Annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani ya yi tafiya mai nisa daga garinsu ya zo ya iska Annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi Annabi yana so Annabi ya bashi izini ya je wajen yaƙi jihadi fi sabilillah. Ku dibi darajar Annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda a duniya duka baki ɗaya ba wanda ya daraja shi a duniya, kuma ba za a samu ba a gaba. Babu. Amma Annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mai a hayyun walidaka, iyayenka na raye. Wannan bawan Allah ya ce iyayena na raye. Annabi ya ce ka koma ka tambaye su idan sun baka izini ka je yaƙi jihadi fi sabilillah, ka zo ka je wajen yaƙi. Za a je wajen ɗaukar kalmar Allah ne. Amma Annabi ya ce koma gida sai iyayenshi sun ba shi izini, sannan ya je wajen yaƙi. Idan kana neman kuɗi, kana kasuwanci, idan kana aikin gwamnati, wai ka ce ba ruwan iyayenka su san abin da kake yi, wallahi wahalar duniya ba za ta ƙare ma ba. Idan kana son albarka a cikin kasuwancinka, kana son albarka a cikin nemanka, kana son albarka a cikin aikin da kake na gwamnati, idan kana son albarka a cikin siyasarka, wallahi ka sa iyayenka a gaba. Matuƙar ka tashi fita ka gaya ma iyayenka to zan yi tafiya zan je wajen aiki kaza, suka ce wani Allah ka yi ma albarka, wallahi sai ka ga albarkan nan. Kuma a duniya ba wanda za ka laɓe a baya ne ka ce wai iyayenka ba ka so su sani, bari kana iya faɗa ma mai gidanka fa darajar da za ka yi a duniya. Shi yasa Fir'auna kai ne, ku je ku binciki tarihin Fir'auna. Fir'auna sai da ya kai na kiran kai ne shi Allah ne, Ubangiji ne ƙirji Fir'auna. Amma duk da haka ɗahiri Allah ya yi mai, sai da Allah ya karɓi rayuwar mahaifiya ce, sannan Allah ya halakar da shi. Ba don komai ba, saboda Ubangiji ya nuna muna daraja da ƙima da take ga iyaye. Don haka muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. ƴan uwa musulmi, alarama idan ka shiga cikin Alƙur'ani a cikin suratu Maryam, Allah ya faɗi wasu siffofin shi, sannan saboda ya nuna cikin ikon shi ya faɗi wani suna na shi, sannan saboda ya nuna cikin ikon shi kuma ya ba ɗan adam umarni. Allah ya ce rabbus samawati wal ardi, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li ibadati hal ta'lam lahu samiyya. ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حياً.
السماوات الله شيني أبنجي السماي رب السماوات والأرض الله شيني أبنجي السماي دكسي وما بينهما دا أبنديك سكانسو الله شيكي دا إيكو دا سو ملكا وخلقا وعديدا الله شيكي دا إيكو السماي شيكي دا إيكو القسي دو أصول لكغني أتكيس wannan kasar wayannan giragizai da ka gani da mala'iku da kowa da abin da yake cikin sammai da ƙasa dukkan su mulkan mallaka Allah ne wa khalqan wa abida dukkan su na ubangiji da Allah ya ce shine ubangijin sammai da ƙasa da abin da yake tsakanin su sai Allah ya ba dan adam umurni domin Allah ya ba dan adam umurni domin Allah ya nuna ma cewa shi da ya halice ka to ya isa gare ka ya baka umurni sai ce fa'budu Allah ya ba mu umurni ga baki ɗaya mu yace mu bauta mishi Allah ya yi irin wannan kira a cikin surat al-baqara Allah ya ce ya ayyuhan nas اعبدوا يا ايها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الارض فراشا والسماء بناء musulmi ga baki daya kai umfani da hankalin da Allah ya baka ya bambanta ka da sauran ɗan uwan halitta da dabbobi irin ka kai umfani da hankalin da Allah ya baka wanda ake iya bambanta ka da akuya da tunkiya da saniya da kare da jaki a ce kuna da bambanci Allah ya kira mutane ga baki daya na duniya yace ya ayyuhan nas ya ku mutane u'budu rabbakum alladhi khalaqakum u'budu rabbakum ku bauta ma ubangijin dan kamar an tambaye Allah don me za mu bauta ma can Allah yace fa'budu fa'budu ku bauta mai nan ya kira yace ku bauta mai wai menene dalili da yasa ubangiji yace mu bauta mai التي يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم وبنجيجن نان دي حالتيكو كتونا والذين من قبلكم دوائن نسوكي غبانو كتونا أي زامن عند بابو كي أي زامن عند بابو ما هي بيكا أي زامن عند بابو ما هي بيكا أي زامن عند بابو كاكنكا أي زامن عند بابو كاكنكا كنكا زوري أكو غباكي إيه بابو إتا to ka tuna da ubangijin nan da lokacin da ya halice ka ya halice waɗanda suke gabanin ka walladina min qablikum lokacin da ma aka halice ka rahama ta ubangiji da ya halice ka da Allah ya ga dama da zaka zo duniya tun kafin ka zo ma sai ake haihuwar ka da rayuwa da Allah ya ga dama ba ma sai an gama halittar ba zai karbi rayuka kafin ka fito tun kana dugun mani sai ya samu haifiyar kamata wanke kwakwayakon halittar ma amma saboda ubangiji ƙaunar da take tsakaninka da ubangiji ubangiji ya ɗauki wannan mani da maniyin mahaifi da na mahaifiya ya ɓoye su a cikin mahaifa inda babu yadda za a yi a kai ga inda wannan mani yake abinda zai baka mamaki abinda zai baka mamaki da ubangiji ya ga dama abinda zai baka mamaki da ubangiji kai yadda cewa shi ne Allah wallahi babu wani likita da zai iya dibin maniyin mutum ya auna ya ce wannan ɗan namiji ne ko mace babu shi
النبي الله النبي محمد صلى الله عليه وسلم الصادق المصدوق يتي إن أهدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مدغة مثل ذلك ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح فيؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وعمله وعجله وشقي أو سعيد النبي يتي فوالله الذي لا إله غيره إن أهدكم ليعمل بأمر أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا زراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بأمر أهل الجنة فيدخلها وإن أهدكم ليعمل بأمر أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا زراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بأمر أهل النار فيدخلها النبي يتي أنا حتى يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة قانا 40 دقيقة ندقوا مدين ثم يكون علاقة مثل ذلك سننك كسن شيء سارين جيني قانا 40 قانا تمالي ثم يكون مدغة سننك كسن شيء سوكا قانا 40 قانا تريد 20 ثم يرسل إليه الملك سي أيكو ملائكة فينفخ فيه الروح سي هورا ما رأيوا كي كورا يوا أكا هورا ما أقوانا أريد إشغل لك تبي إسي غادو مي كيكيش كبا نبي جاهي تقوم أتشي سي تيكي يا فارة تفياني الله زي بيّا نام لكتا يأي سانا أورا أتشي أي تانمي جيني كو أتشي يا مجيش كما كوشي وطرا أنا سامن ساباني أتهو كما أبين دي فتابا حكا باني yace yawo ɗaya ma mace za ta haifa Allah ya zo ya bata biyu ko uku bancin Allah ya kai wata tara a cikin cikin mahaifiyarka ga zafin ciki ga zafin mahaifa wata tara Allah shi ke baka abinci Allah shi ke baka ruwa babu mai iya ma wa'annan in ba Allah sannan Allah subhanahu wataala sai halice ka idan aka halice dan adam kuma zai zo diddiddin a duniya bai jin komi bai gane komi bai san komi a duniya ba wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waj'al lakum as-sam'a wal-absara wal-af'ida la'allakum tashkurun Allah ce wallahu akhrajakum Allah ya fitar da ku min buduni ummahatikum a cikin cikakkan mahaifanku la ta'lamuna shay'a babu abinda kuka sani amma waja'ala lakum as-sam'a Allah ya sa muku ji waja'ala lakum as-sam'a wal-absara wal-af'ida Allah ya sa muku gani ya ba ku zuciya kama an tambaye Allah don mi kawa dan adam wa'annan ni'imomi la'allakum tashkurun don ku gode ma Allah wace irin godiya ce ita ce Allah zai gaya mana bancin Allah ya ce alladhi banci ya ce la'allakum tattaqun Allah ya ce bancin wannan ni'ima ta halitta da abubuwan da ya muku Allah ya ce alladhi ja'ala lakum alladhi ja'ala lakum al-arda firasha وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم الله يتي الذي جعل لكم الأرض فراشا وبنجي جنن دي شنك دامك قصا يسنى قديبية دا الله يسا قصا نتكي والسماء بناء قديبية دا سمتكي gidan sama idan za a yi shi ba a isa a yi shi ba babu ginshiki amma ku dibiye ta sama take babu wani ginshiki da ya rike ta in kuma akwai azamai sani mu gani ku dibiye da Allah ya sama alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa bina'an wa anzala minas-samaa'i ma'a
Allah ya saukar da ruwan sama. Ruwan sama ma waɗanda ake a nan garin Bangu wallahi Makka da Madina ba su samu su. Ku tambaye masu zuwa aikin umara da aikin haji. Ruwan da Bangu take samu Makka da Madina ba a yi musu yawan ruwan da ake wa Bangu. Kuma ku diba ku ga Makka nan ne inda Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi ladhi bi-Makkah mubarakah. Subhanahu wa ta'ala ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi ladhi bi-Makkah mubarakah shine gida wannan ɗakin Kaaba shine gida na farko da aka fara ginawa a duniya ladhi bi-Makkah mubarakah wanda yake a garin Makka shine gida na farko a duniya Allah ya ce fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim Allah ya ce wa man dakhalahu kana amina duk wanda ya shiga cikin haramin Makka amintacce ne wallahi komai kahircin ka in kai ne fafuruma wallahi baka yi saka shiga cikin harami ba amma duk da darajar da wannan gari nan ne aka haife annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nan ne Abubakar Siddiq aka haife shi nan ne aka haife Umar bin Khattab nan ne aka haife Usman bin Affan nan ne aka haifi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma amma duk da haka kabarin annabi kuma yana Madina annabi yayi rayuwa a garin Madina kuma can kabarin shi yake amma ruwan da ake wa Bangu Makka da Madina ba a yi musu wa anzala minas sama'i ma'a Allah ya saukar da ruwan sama kai da Allah ya ga dama sai ya saukar mana da ruwan sama kamar yadda ake kamar yadda duwa su suke to mu ga yadda za a yi amma saboda rahama ta Ubangiji da tausayi na Allah gare mu da yake yi sai kaga wata ran in ma za a yi ruwan sama sai an yi mi sai an yi iska akwai wanda bai gani amma yana jin mi yana jin iska ya gane ruwa za a yi wata rambancin akwai wani baiji bai gani hey bai gani ji yake yi sai a yi mi sai a yi cida ko tsawa sai ya gane me za a yi ruwan sama za a yi wani bai gani bai ji ɗin amma sai Allah ya shirya wani ɗan iska mai ɗan sanyi sai ya kama jiki ne ya gane ruwan sama za a yi sai ya kama hanyar sai ya gida kai saboda tausan Ubangiji ga bayan shi da rahamar shi wata ra'in za a yi ruwan sai a ɗan fara yayyahi ko wa'azi kuka yi a ce muku ku tashi ku yi gida wani kwashi rogon da ka shanya a gida wance kaza da ki shanya ruwa in sun cin musu kwashe a gida ku tashi ku tashi Allah yana ce ku tashi ruwa za a yi can sai kaga Ubangiji ya saukar da ruwan sama wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum bancin Allah ya saukar da ruwan sama sannan kuma sai Allah ya hore muku ku noma wasu su sa dawa wasu su noma masara wasu su noma gero wani su sa wake wasu su sa tumatur wasu su sa albasa wasu su sa rogo wasu su sa dankalin tura abinci kala-kala ka je ƙasar Saudiya ka gani abincin da Bangu ka noma a ƙasar Saudiya ba su da ƙasar da za su yi wannan noma amma ku Allah ya hore muku wannan kai ba ma shi ba kai azumi Bangu ma ya yi majin daɗi da ka ta yi jihar Kebbi an ga ce azumi za ka yi ba don komai ba ƙasa guda ake amma in ka taice sai ka ji kamar azumin Lincoln biyu na akan zafin da ake yi amma ga ku zaune Allah ya muku ni'ima ya ba ku daji ya ba ku ruwa ka kama kifi duk da kifin Bangu bai kai na argungu daɗi ba
amma Allah ya ba ku kifi wato akwai wani abu da ubangiji ya taba yi saboda rahama ga bayi muna zaune ba da jima ba abin ya faru a garin Argungu malam ruwan Argungu sai Allah ya yi wani abu ya izo kifi ga bayan Allah malam mace sai kaga ta tahi da wannan kwando basket sai ta je cikin ruwa kawai sai ta yi haka sai ta jijjiga ta kwaso kifi gari ya koki harama akai ta kwaso kifi abinda zai baka mamaki na hadu da wani bawan Allah sai da ciko buhun kifi ya je sayar da shi aka bashi kuɗi yace yau kwana ne uku ba ya abinci gida ne ba yau kan Allah ya bashi abinda za a yi abinci a gida ne to mutum nawa wanda ke kamun kifi a bako ya zama hamshakin mai kuɗi to akwai kasashen da kifin ma sai an kai musu noma sai an ɗebe ƙasa a jirgin sama an kai a wata ƙasa a shimfiɗa amma ku duk Allah ya muku waɗannan ni'imomin kamar ka tambayi Allah Allah ya baka iya ya baka mata Allah ya baka gidaje Allah ya baka motoci Allah ya yi ma ni'ima da dama ga noman da kuna yi wai ubangiji ne kake bukata ga bayinka Allah ya ce fala taj'al lillahi angaba ya ku ibadallah Allah abu ɗaya ne yake bukata a gare mu bai da bukata da matan da ya ba mu bai da bukata da abincin da ya ba mu dan kakka ce wai ana haida zakka zakkar da kake ba su a ba ta amfanin ubangiji dan uwan halittar ka ne Allah ya ce a fitar da zakka ka ba shi dan cikin arzikin da Allah ya baka kuma ladar wajen ka za ta dawo ba wajen wani za ta je ba Allah bai da bukata da noman da kai abu guda ne Allah ke so fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun kada ku hada wani da ubangiji a wajen bauta idan sa'alta fas'alillah wa idan sa'anta fas'in billah wa alam anna al ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak wa in istamaru ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah alayhi rufi'at al aqlam wa juffat as suhuf النبي الله النبي محمد صلى الله عليه وسلم ينا جاي مع عبد الله بن عباس يتي يا غلام يا كي كرمي يا احفظ الله يحفظك ككيا يا الله الله يكيا يكا بمعنى ككيا يا دوكوكين الله الله يكيا يكا احفظ الله تجله تجاهك ككيا يا دوكوكين الله تجله تجاهك اي تجله امامك ka samu ubangiji ya shige ma gaba dukkanin al'amuran ka boka bai iya ma kariya malamin sibba bai iya ma kariya dan kwanciya hankalin da akwai a bagu yanzu babu shi a da wallahi kuma dalilin biya Allah shi yasa Allah sai ɗauke wasu fitintunu idan sa'alta fas'alillah idan zaka yi roƙo roƙi Allah subhanahu wa ta'ala arziki da kake gani babu mai iya azumta ka in ba Allah ba shi yasa Allah ya ce ka roƙe shi ya bawan Allah ka roƙe shi arzikin da shi yake da arzikin da bai yankewa Allah ka dai adda wannan arziki dan gwamna yana iya sauka a mulki shugaban kasa na iya sauka a mulki mai gidanka yana iya mutuwa matarka yayi ta adda kuɗi ka zo mijin hajjia kuɗinta na ƙarewa ko kuma ta mutu ma a rasa kuɗin ga baki ɗaya eh ƴaƴanka ne yake da kuɗi suna iya mutuwa amma ubangiji hayyun la yamutu rayi ne wanda baya mutuwa Allah da kai ne yace wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين الله اكبر
الحمد لله كتي الحمد لله saboda rahama da tausayi na ubangiji da ya ga dama sai ya kale ma bicamu eh wanda ya roƙe sai ya ce na baka kai da baka roƙe ba sai ya hana ma amma tambayi sai ubangiji ya mana tambayi na ka mun tsaye ko lokaci ya kusa a a ce ai ne za ka fara ai shekara muke mallam Ibrahim ko kuma dan nace mata guda gare ka saboda rahama ta ubangiji Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum Allah ya ce ku roke ni astajib lakum zan karba muku kai Allah ya ce innal ladina yastabbiruna an ibadati duk wanda yake girman kai ga roko na sai ya dakhuluna jahannama dakhirina zai shiga wutar jahannama yana dawwam yana mai dawwama a ciki ka roke ubangiji ka gani in bai baka ba kai na mai bukata arzikin dan wuti waka so arzikin dan wuti ka ji wani matashi ya yi kafara ilimi da koma ta ka ga dole ya kafara saboda ko Allah na bashi arziki in kana bukata ba arzikin dan wuti ba in arzikin da yake dan wuti ka roki Allah zai baka abinda Allah ya ce ya ibadi ya ku bayina لو أن أولكم دا نفرقنكم وآخركم دا نكرشنكم وإنسكم دا متعننكم وجنكم دا الجننكم قاموا في سعيد واحد زامس أي أبن أساتع فسألوني قرقيني فأعطيت كل واحد منكم مسألته إنبيام كوا بقاتاتي ونيتي يا الله أزكين غليكي كبات نمتش Allah ka bani linkin ba linkin Allah ce je an baka wani ce ya Allah ni ban san dan wuta ya min kadan Allah ka bani arzikin brigade Allah ce je an baka wani ce ya Allah ka mallaka min dam din kayan jita ya zaman to Najeriya ni ke ba ta wutan nefa sai an neme ni an biya ni kudi sannan in saki wuta a Najeriya Allah ce je an baka wani ya ce lafiya yake bukata wani ya ce ga abin da yake bukata Allah ya ce in biya mu kowa bukata ta ma na kasa zalika mimma indi babu abin da zai rage ga abin da ke gare ni na arziki illa kama yanqusul mikhyat idza udkhila albarha sai ka doki allura ka bari gobe ka gwada ka doki allura ka te bakin ruwan bargu ka kada alluran nan ka fitar in ka ga wannan su rage to ka faɗa ma mutane arzikin Allah na ragewa kun san ko bai yiwa dan haka ka tashi ka gaya ma Allah Allah shine wanda wa yasma'u al-muttaqi izda'uhu subhanahu laysa lana siwahu wa yubsilu ad-darata fi as-sama'i kama yara ma ghaba tahta al-ma'i arsala rusula rahmatan lin-nas liyunqidhuhum min durubil ba's Allah shine wanda wa yasma'ul muttaq wanda yake jin kuka wanda yake da bukata in sai da uhu a lokacin da kake kiran Allah yana jin kiranka Allah yace wallahi abala yace subhanahu sarki ya tabbatar ma Allah laysa lada siwahu ba mu da irin ubangiji dan adam kana bukata arziki musamman irin wannan lokaci da dare yake da tsawo sai kai bacci kai bacci ka gaji safiya ba ta waye ba tashi doki huta eh Allah idan ka abiyu in qul huwallahu qul a'udhu bi rabbil falaq kake iya karantawa karanta huda ma Allah ga bukatarka wani malami yace wa kulli yanzilul jabbaru fi kulli lailatin bila kayfa jalla alwahid almutamaddih ila tabaq ad-dunya yamunnu bi fadlihi fa tufraju abwab as-sama'i wa tuftahu wa kulli ubangiji mai cika gibin bayi yanzu yana sauka fi kulli lailatin akan dukkan dare na duniya idan Allah yake sauka ila tabaqi ad-dunya zuwa ga rufin wannan duniya yamunnu bi fadlihi
فتفراج أبواب السماء زا أبود أوفو بن سما تند بسما تفرقو حتى كرش زا أبودس الله دكيني زيت على مستغفر يلقى غافرا على مستغفر يلقى غافرا على مستغفر يلقى غافرا ومصنف خيرا ورفقا فيمنى يا حدود مي غافرا غا مي غافرا يا حدود ومصنف خيرا انا مي بقات الخير ورزقا ده ارسكي فيوم لا اباي شي وي كلاتش كلا كوانا كوما سو هاكي كتم موي مي كودن غيرن كو كاي هاكي والله سيغاري اي باي شي تون ده ساي كو صلى الصبح ما كاي با كا حدود مالم مالمين غيرن كو كوما مالمي انغوكو تو مالم دنيا غدي يانزو سي ا هانكلي دون الله ا سامو cikin addu'a الله دي ازوتا مو مو سامو مي اوري بكاي شي ما اوري دو بان الله kashi ka fada ma Allah in aure kike so fada ma Allah ka ga yadda Allah ya baka ba ta ta kwari Allah ya baka arziki ka cika ji gidanka ka ciki bi yadda kake so yadda dadin ranka yake so sai a kasa ganiwa kuna ganin manyan nan da kuke gani kuna ta zage su ku je ku ga yadda suke ibada cikin dare kuna ganin wani arziki ne halaka kadai ne sanin shi wai bayan Allah فكيف تخاف الفقر والله غازل وقد ينزقن الطيار والحوت في البحر ما لنتي وين ما ماكي وي ويا انك كيكي جنس وغن تلوش الله الحالي الله غازل الله شيكي أدر تاوى وقد ينزقن الطيار الله شيكي أدر تسمسا والحوت دا كيبي غا كيبا اينا تكين تكين وان واني kifi din aka kawo shi duk garin da babu wanda adda girman da yake man kifin nan amma duk da haka in ka gani sai ka mamaki amma ba za ka yi mamaki ba wake ciyar da shi Allah ya ce wa ka ayi min tabbatin la tahmilu rizqa Allahu yarzuquha wa iyyakum tabbatin la tahmilu rizqa Allahu yarzuquha wa iyyakum وهو السميع العليم والسميع العليم كتيبا gidanka zaka ga akwai tsuntsaye waɗanda suke rayuwa a gidanka waɗanda ba su da stoɗin da suke aje abinci babu wani da suka tanada da suke aje abinci amma haka zaka ganin sun tashi da safe sun tafi dokar daji sun ciwo abinci sun dawo sun ba ɗiyan su suna wani jin dadi da annashawa suna wani kuka sai ka ce kai wallahi kun dama koshi sun kai tawakkali sun kai da Allah annabi yace da zamu iya yin tawakkali da zamu iya yin tawakkali kamar yadda tsuntsaye suke tawakkali ga ubangiji wallahi Allah zai azubta mu kamar yadda yake azubta tsuntsayen nan za su tashi da safe ba su da abin da sun ka ci ba su aje wasu ba kowa ajiya ba amma su dawo da yamma sun koshi har su ba diyansu amma ka tashi malam dan dubu goma dubu biyar da Allah ya baka wani malami na can bai da abin da zai ci boka daji ko kuma cikin gari ya mai sheka wawa daƙiƙi jahili baka san abin da haka yi ba ka ɗauki dubu biyar ka kai mai wai son haka yi wai a baka arzikin wani to ya baka tun da gidansu ake ƙirƙiro shi babu wani boka a duniya babu wani malami a duniya malamin sibbo da yake iya baka arziki don makullayen ga Allah suke da huma qalidu samawati huma qalidu samawati wal ard yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir Allah shi yake rike da makullayen arziki shi yake bayar da arziki ga wanda ya ga dama sai ka ce wai mana wai nan wai cin muna wajen ga muna kasuwanci wai yanzu wai mun koma wai da shi an mu an masu gida ne wai yanzu amma sai mun ta mun duka mun ce mai gida kuma yi wagen an mu dole ka dan ka san baka ce mai gida ba gobe ba a baka kaya ba shi kuma wayen dan kana amma yanzu mai gidan kana dan ubangiji ya nuna ma shi ke bayarwa wayen dan ka ya zama gwanna kuma dole kai mai biyayya in ba haka ba kungilinka ba a yi sheta ya ɓace ka ya ɓaci mahaifinka kuma ka ce na gode ranka ya daɗe saboda duniya ta ake nema
da haka idza sa'alta fas'alillah idan zaka yi roƙo roƙi Allah wa idza sa'alta fas'in billah idan zaka nemi taimako gudunmuwa babu mai iya baka kariya a gidanka in ba Allah ba shi yasa annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace ikra'u suratul baqara fa inna akhzaha baraka wa tarkuha hasra wa la yastati'uha al-badala annabi yace ku karanta suratul baqara fa inna akhzaha baraka riko da karanta suratul baqara akwai albarka a ciki wa tarkuha hasra bai karanta ta ba karma hasara bane duka ce wai na bude sabon gida bare in kira alarmomi su sauke min Qur'ani to wangiran ka dai za su canyewa dai in sun tashi wucewa da Qur'ani zuwa sabu su ban ma komai ba sai kun gida bakara annabi yace a karanta a gida su karanta ma bakara kuma in sun kare ba wai shi ke na an riga an kafe gida ba a kai komai ba sun akai a yawaita karanta suratul bakara a gida annabi yace wala yastati'uha al-badala malaman subba da bokaye ba su iyawa da suratul bakara inda bokayen gada malaman tsibbo ga yan ba ƙaryata ba halan ba su za su kashe da ba su za su ci sun kashe iyayenmu ba na taɓa muna zaune da mota tare da mahaifina Allah ya gafarta mai wani bokaye kira waya malam mun haka da mu da yawa duka tashi wa'azi bokaye bokaye to ta to kai to mi haka so ayi ko ba abin da sun ka iya kai yadda Allah shike iya baka tsaro sai ya kare ka kai yadda babu mai iya tsare ka in boka ya baka laya ya hana cewa ka a tsallaka gidanka a shiga shi zai ba bara wannan laya ce ga inda zaka bi ka shiga gidan nan Allah baya laya sannan in an baka laya ka kama hanya kana gudun dan kidnapping kai ya kama to in ka manta laya gida ka kama hanya wato ya za a yi sannan abin da baku gane ba duk wannan yakin da muke ciki ne wallahi rashin yarda da Allah shi yasa yakin nan bai kawo ƙarshe ba babu yadda za a yi sojoji su ci nasara babu yadda za a yi ƴan sanda su ci nasara babu yadda za a yi ƴan sa kai su ci nasara a ce in an tashi zuwa yaki wai sojan da adar mai da daga da laya wanda bindiga ba ta kama wai shi zai shiga gaba wai sannan wasu babu tauhidi idan Allah ka ba ku sa'a tunda ba ku koya da shi ke ba da sa'a ba malamin da aboka wanda a gida ƴan kuɗin da aka baku na aikin da kuke yi ya aisha canjin ku sannan ya ce iskon kidnapin kuma ya ba su kuɗi ya ce ko sun biyo ta hanya ga inda za ku bi ku ɓace wallahi da suna yadda da Allah da mun yadda Allah shi ke kawo tsaro wallahi da Allah ya kawo mun tsaro da kai amma bai yiwuwa a ce gari yanzu ba su iya kare garin su wai sai su yi unwani da bokaye da malaman tsibbo ayin ƙarya ce sai shugaban ƙasa ya ce duk sojoji su koma bariki bokaye nan su taho su shiga daji mu ga da su da su don na turjiwa zai fitowa mu ga da su da kacen lawa zai fitowa balmar da ya yi amma in ba da ya shege ba a ce wai Najeriya ahalu sunna malaman ahalu sunna suna ta ganar da ku cewa babu wanda ya kamata ku ga wai sai an ce wa Allah ya kaɗai ya kamata to wai yanzu wai a ce wai Allah kaɗai babu wani abu to mu ba mu da karhu ba mu da daga amma haka muka shiga daji mai ta cikin taimakon Allah haka iyayenmu suka zagaye gaba ki ɗaya yankin ba ku so ku ƙare da ita sun ka shiga yankin mashegu so ku ƙare da shi sun ka shiga wushishi so ka kare da ita ai akwai wani kaso gumin makaranci da an kai wushishi misa bai kare da su ba don ku gane ubangiji ke yi yanzu bokan garin ku ya mutu kana nan kana yawo cikin garin mu misa ya mutu kai barka Allahu Akbar cikin mota lokacin zan je Abuja na shigo motar kasuwa daga Jega Kebbi muna tahiya muna hira cikin mota sai yana bayanin bokaye bokami yake iya malamin tsibba bai iya kare ka ubangiji ɗaya ke iya kare ka sai kawai sai wanda ci da ci a ɗanɗa ga za ka yi ka ce boka bai yi
asuku bindiga ba ta kama an ta ina mutun no bindiga ta kama kuma ya sha magani nice mai ko shekaran jiya a lokacin nice mai na saurari BBC Voice of America Mustafa Basari ya kawo labarin wani anan Niger State ya sha maganin bindiga wani ya bashi maganin bindiga an kace bari a gwada a gani in tana tashi ko da ya gwada ta ga kane ne sai ta tashi sai ya shiga daji ta kashe kanin shi sai wani yaro da aka bai ce a wallahi gaskiya na haka nan an kai garin wani ya sha maganin bindiga ya sa ga baki bata kama ba ya sa ga kawa bata kama ba yana azama hannu sai ta kama ne ce lokacin mutuwa ta abbai yi ba shi yasa da yasa hannu ta kama shi ga hannu da dan banza lokaci ne yayi wallahi sai ya bar duniya ko mace ko to ana ta wahal da ku duk abin da yasa kuka ji ana magana ahlus sunna suna wa'azi akan bokanci da tsubace-tsubacen da ba dan komai ba saboda a gudu a mutu a gudu tare a tsira tare saboda duk duniya ba abin da ubangiji bai iya yi ma illa ka mutu kana shirka da shi shi dai ne Allah bai yi alƙawarin yana iya gafarta ma dan adam ba Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka inna Allah la yaghfiru يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء أبين والله إن أنجبوا بك يا ما إن زنمو تنكي الله نا إيه غابر تامو يشغى الجنة والله بي غابر تامو عندك يشركة الله النبي الله النبي محمد صلى الله عليه وسلم ينا باغ لا باغ ينا با صحبين لا باغ شوى متوكة تن أدم ya mutu baya shirki da Allah zai shiga aljanna sai wani ya ce ma wani sahabi ya ce ma annabi wa in zana wa in saraka shin ko yayi zina ko yayi sata annabi ya ce mai wa in zana wa in saraka ya sake tambaya annabi wa in zana wa in saraka ko yayi sata yayi zina annabi ya ce wa in zana wa in saraka ko da yayi zina ko da yayi sata ya sake maimaitawa ya ce wa in zana wa in saraka annabi ya ce wa in zana wa in saraka Allahu Akbar kai kace annabi ya ce mai kai ko da wani bai so ba sai ya shiga aljanna dan annabi ya nuna mana girman shirka amma ba shi zai sake kai kai ta haɗiya mutane cikin unguwa ba wallahi kwana cikin ɗaya cikin wuta kakkai gurin ka shiga sakan ɗaya cikin wuta babu daɗi wallahi ba shi ne saka jahali ai babu rana da bokaye amma duk wani an ka aje wani abu nan da nan ko da zama ka ɗauke ba shi ɗin mutane ka ɗauke motar mutane wallahi an ka ce gobe kiyama kyakin ka da azaban nan annabi Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in istama abinda wa idha sa'anta fasta'in billah wa alam kasani أن الأمة دا الأمة دا ستاو لو اجتمع دا دا ستاو على أن ينفعوك بشيء so أم فانا دا كي دا وانا أو تارانا دا موكا يمشير يلانشن شو غبان قصايا تاو غموني ستاو أتارونا شو غبان قصايا تي أباد بليان غوما غموني ستاو سنباد مليان أغي بيت بيت أتارا ما أباكا wai azurta ka da ake so a yi lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak wallahi ba za su yi umfanin da kai ba sai abin da Allah ya rubuta zai same ka na umfanin nan wa in ijtama'u da za su taru ala an yadurruka bi shay'in su cutar da kai da wani abu lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk ba za su iya cutar da kai ba sai abin da Allah ya rubuta zai same ka akwai wani sarki sarkin bukuyu ahlus sunna ne mala ya sha sunna wannan sarki yan kidnapper sun ka kama shi sun ka ce kudi ko mu kashe ka ce wallahi ban mutuwa sai lokaci na yi kudi ko mu kashe ka mu ban mutuwa sai lokaci na yi wallahi ba Allah nan ko wallahi sun saki ne sun kai saboda ya yi believing cewa Ubangiji zai kare shi
da haka mu yadda da babu mu yi in ba Allah ba wa'annan ni'imomi da Allah ya mana na farko ya halice ke imani ga ni'imomin da muka je mu ubangiji ya cancanci mu kadai tashi da mutaka ko da cancanta ba kai abinda Allah ya ce a karshe a ayin hal ta'lamu lahu samiyya ka taba jin wani wanda ake kira da suna Allah komi imanin mutum komi walantaka mutum baka ji ya haye da ya samu suna ne Allah ko Fir'aun da ya kira kai ne ubangiji bai ce maka ne Allah ba dan ubangiji ya nuna mana cika ikon shi shine wanda yake da iko cikakke rabbul alamin shi yasa yace hal ta'lamu lahu samiyya ka taba jin wanda adda wannan suna na Allah babu shi akwai wani daya daga cikin iyayenmu babanmu Allah ya gafarta mu yana raye wata rana mun kai mai ziyara ta ta'aziyya ba zan faɗi garin da yake ba da muka je da ni aka je mun riki babanmu Allah ya gafarta mu amin muna zaune sai ce akramu kallahu wurin in kira ma ɗaya na mu gaisa lokacin ana cikin zahin isala sai ce ina ludo yake sunan annabi ne kun ne san sunan annabi da amma dai akwai nauyi ko sai baba ce ludo ba ala wala la da sunan annabi dai da amma dai ka a sa ma ludo Allah ya gafarta mana inda muka yi daidai Allah ya ba mu ladan shi inda muka yi kuskure karance ilimi ne Allah ka gafarta mana ya rabbi muna roƙonka Allah ya ƙara mu wannan gari albarka ya ƙara mutane wannan gari na bargu gabaki ɗaya albarka ba na karban da ɗaya ba ya rabbi muna roƙonka mai martaba sarkin bargu Allah ya ƙara mai jagora Allah ya ƙara mai lafiya shugabannin ƙungiya na bargu sun tafi wajen taro a Niger Amina amma dai muna sa ran in Allah ya da sun iso muna roƙon Allah ya kawo mana su gida lafiya Allah kuma ya hutar da gajiya na aikin addini da suka je mutanen bargo da kuka mutunta mu Allah ka mutunta ku fiye da haka Allah kuma ya shiga cikin al'amuran ku gabaki ɗaya yadda Allah ya zaunar da wannan yanki lafiya Allah ya ƙara zaunar da shi lafiya matsala ta tsaro da muke fama da ita Allah ka yaye mana matsalar tsaro gabaki ɗaya Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya Allah ya buɗe mana ƙofofin tattalin arziki masu albarka masu alkhairi a ƙarshe ƴan uwa musulmi muna ƙara kira a gare ku akwai wata musiba da fitina da ake so a kirkiro muna arewacin Najeriya har an kai ma wasu sun fara iddi'a'i sun faru tun daga kakanninmu su mujaddadi Sheikh Usman bin Fodio cewa Sheikh Usman bin Fodio rahimahullah da Abdullahi Gwandu ai wannan jihadi da suka yi na jaddada musulunci wai kokari ne kawai saboda su raye kabilar Fulani ba musulunci ba kuma waɗannan bayan Allah suna nan suna wannan abu abinda a targetin ɗinsu sun fara buɗe peji na Facebook ya za a yi su raba arewacin Najeriya ba wai magana kabilanci Fulani da Hausa ba ne ko kuma busawa da kuma kabilar Fulani ko a'a abinda a targetin ɗinsu ya za a yi a tarwatsa haɗin kan da mutanen arewa da musulunci yake da kwanciyar hankali a arewa ya za a yi a haɗa mu yaƙi saboda a rige mu addinin mu ƙarfi wannan shi ne targetin ɗinsu na ƙoƙarin sa mana ƙiyayya da junanmu mu ji ba mu son junanmu hatta da wannan kidnapping da kuka ga an ƙirƙiro shi ne ba dan komi ba ta ya za a yi a tarwatsa zaman lafiya da akwai tsakanin kabilun da suke arewa Allah muna roƙonka kai muna magana waɗannan bayan Allah Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya inda muka yi daidai Allah ya ba mu ladan shi inda muka yi kuskure karanci ilimi ne Allah ka yafe mana tun ɗazu na ga malam Ibrahim ya min tsaye tun sai ina gani yau wajen kwana huɗu ya ci rashin sa'a ya je an rungu da niyyar kwana guda ya jiyo sai muka yi mai
wani kamu da ake cewa mutun ya fada kukukun liman wato in an ce kukukun liman akwai wasu wajaje da mutun zai zo ya iske shi dai ba shi ya kuskure ba sannan bayan an kai kuskure amma kuma kabliya ko ba aliya sai ta kan mai da shi da liman to ko da ya taho sai ya ci rashin sa'a ko a ce da yayi sa'a ita abba ta yi sa'a ba akwai wa'azi ya wuri sai mun ka ja shi mun kai can da can da niyyar daga nan ya wuce yayi yayo barbu sai wasu wani kauye kuma wajajen zama da suka ce kuma suna so mu taimaka wa'azi mun kai can da can kuma mun kai kwanta gora sai yau mun ka dawo to na san kila da dan na dan ce ce gidan da zo ya gane ta to kila rashin doka permission na kwana uku shi yasa ku ga ya matsa ta tashi wa'azi jama'a ku bari mu tashi wa'azi ga Allahu akbar Allahu sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh